Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut tout le monde. J'aimerais que vous êtes en bonne santé et bon moment. Ina fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya mabiya wannan tashar mai albarka wato Makaranta TV YouTube channel. Tasha ce wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da 'yan uwa wanda suke da buƙatar su koyi Faransanci. To dan uwa, karatu kowanne yana da daidai amfaninsa, wato kawai dai ka shiga ka yi ƙoƙari ka shiga cikin tashar nan, ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Za ka san amfanin karatu da kominsa. To ba tare da mun ɓata lokaci ba kuma mun cika ku da surutu, za mu fara darasinmu kamar yadda kwanan nan darasinmu gaba ɗaya yana ta'allaka ne akan lo, la, lui, le, ler. Mun taɓa lo, mun taɓa la, mun taɓa lui da le da kuma ler. Sorry, il faut me pardonner. Ler yau ne za mu taɓa shi, dan mun tsaya kan le ne. To shi le ma yana nufin mutane da dama ko abubuwa da yawa. Ler kuma shi ma kaman ka haɗa jimillan abu biyu, kaman kai kake magana kenan. Je n'appelle jamais mes frères et sœurs, mais je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Je n'appelle jamais mes frères et sœurs, mais je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Nan ma mun ji sautin muryarsa ya fito me, nan ma me. To me mai M, S tana nunin kaman abu ne naka, kaman ka ce mai fara, babannina ko kuma mu ce mahaifana, kuma ka ce mes femmes, matana, mes voitures, mes choses. Wannan me dai tana nunin kaman abu ne naka, kana da alaƙa da shi, wannan abun da kake magana kai. Wannan me kuma ita kaman tana nan kaman ji ne, abu ne sam wanda ba zai yi ba. Sam shine me. Je n'appelle jamais mes frères et sœurs, mais je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Appel kaman kira, ko za ka kira mutum kana ce Abdulmajid zo, kun ga kira kenan. Ko kuma ka ce ka kira min Abdulmajid, ka ga kira. Ka ɗauki wayanka ka sa min lambar Abdulmajid ɗin ka kira min shi, ka ga kira ne. Wato appel shine kira, da fatan an fahimce shi. Appel kaman kira, verbe appeler yana da appeler kaman kira. Nan kuma appel kaman yana magana shi karan kansa kenan, ba a haɗa wannan. Je n'appelle jamais mes frères et sœurs. Frère ƙannai, maza ko mata? Frère maza kenan, sœur mata. Ƙanninka wato frère na maza kenan,
sir kuma ƙannai. Ina ga ko a Hausance akwai bambanci kaɗan ko? Ƙannaina da ƙannina su ma haka ne, frère ƙanninka wanda suke ƙasa da kai gefen maza, sir nan kuma gefen mata. Je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Leur nan ta ɗauki frère da sir ɗin, ita leur ɗin ta ɗauko su gaba ɗaya, an san cewa a kansu kake magana. Kamar idan mun dawo a Hausance, sam shine jamais. Sam jamais. Wannan me ita kuma amma ita ce me. Sam ba na kiran ƙannina da ƙannaina, amma ina musu magana da yawa ta WhatsApp application wanda na tabbata duk mai wayan Android ko iPhone yana da application mai suna WhatsApp kuma yana aiki da shi. Shine shi wannan yana magana yana cewa je n'appelle jamais. Sam ba na kiran ƙannina da ƙannaina, mais je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Amma ina musu magana da yawa ta WhatsApp. Wato suna tattaunawa da su ta WhatsApp, baya samun daman kiransu. Shine yau mun ɗauko leur ɗin za ta ɗauko frère da sœur, kaman ta ɗauko sunansu, ba lallai sai ka dawo ka ce je parle ko kuma ka ce je leur, shikenan ka sa wannan. Za mu maimaita. Je n'appelle jamais mes frères et sœurs, mais je leur parle beaucoup sur WhatsApp. Sam ba na kiran ƙannina da ƙannaina, amma ina musu magana da yawa ta WhatsApp. Da fatan ana amfanuwa da abubuwan da muke koyarwa, kuma 'yan uwa bayaninmu zuwa gare ku a yi hankuri, a jajirce. Mun san kowane karatu yana son hankuri da juriya da jajircewa, za ka ga amfani haka. Misali yanzu kamar darasin nan, mun san appel kira, jamais sam me kama abu yana nunin naka, me amma buku da yawa, parle magana. Kaga ko da ka samu kalmomi guda biyu ko zuwa uku ka haddace, baka yi asara ba. Gobe ma haka, jibi ma haka, insha Allah za ka ga faransancinka ya haɗu ya zama Faransai. To Makaranta TV tana muku sai wani darasi. A nan za mu dasa aya, 'yan uwa. Kada a manta da alamar like idan kai sabo ne, kuma kada ka manta da alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa, sai ka ɗauki zaɓin sama. Ta haka ne duk darasin da aka ɗora ba zai wuce ka ba, insha Allah.